أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. Jama'anmu masu sauraron mu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Muna muku barka da wannan rana ta Talata. Ya Allah, dukkanin wani alkhairin da ke cikin wannan rana, ya Allah ka sada mu da shi. Ya Allah, dukkanin wani sharrin da ke cikin wannan rana, ya Allah ka kare mu da shi. Idan wannan shine farkon shigowanka wannan gida mai albarka na Al-Labib Zero TV, a yi mana liking, a yi mana subscribe domin shirye-shiryenmu ya dinga gabatar maku kai tsaye. Jama'anmu, abinda muka zo maku da shi a yau dinnan shine nafila mai ƙarfin gaske. Nafila da ke da ƙarfin gaske da kuma du'a'i mai ƙarfin gaske. Dukkanin wani buƙatan da kake buƙata, idan ka aiwatar da wannan nafilan, wannan addu'an, to za ka samu biyan buƙata. Mujarrabun ne sosai. In aure kake so, in mota kake so, in kuɗi kake so, in kana da matsala da wani ne ko da oganka ko da matanka ko da mijinki, idan ka aiwatar da wannan nafilan, to za ka ji daɗi sosai. Yana da kyau ana aiwatar da wannan nafilan tsawon kwana 7 ko tsawon kwana 3. Dukkanin abubuwan da ka samu idan ka yi wannan nafilan, ka yi sadaka da shi ko ma menene ka samu. Yanda ake aiwatar da wannan nafilan shine kamar haka: ana tashi ne cikin dare ko kuma bayan sallan isha'i shine ake aiwatar da wannan sirrin. Ko cikin dare ko bayan sallan isha'i shine ake aiwatar da wannan sirrin, wannan nafila da wannan du'a'i mai ƙarfin gaske. Yanda ake aiwatar da wannan sirrin shine mutum zai yi alwala. Idan ka yi alwala, za ka yi nafila raka'a 2. Raka'a ta farko za ka karanta Qul huwallahu ƙafa 7. Raka'a ta biyu za ka karanta Qul huwallahu ƙafa 7. Bayan ka yi sallama, sai ka yi miftahul amal. Yanda ake yin miftahul amal shine mutum zai yi astaghfirullah 100, la ilaha illallah 100, salatin annabi 100. Idan ka gama sai ka roƙi Allah dukkanin buƙatunka da kake so. Addu'an da mutum zai yi Qul huwallahu 1000 ne, amma kowane bayan 100 za ka je kana sake alwala. Kowane bayan 100 za ka dinga sake alwala, ka zo ka sake zama, ka ƙara yin niyyanka, sai ka ƙara yin Qul huwallahu 100, sai ka sake je ka yi alwala, ka zo ka ƙara yin niyya, ka ƙara yin wani Qul huwallahu. Haka za ka yi har ka gama 1000. Idan an samu turaren alƙalin goma, a aiwatar da wannan sirrin. In ba a samu ba, a siya turaren ɗan garaɓasa wanda ake ce masa 6 flower, a aiwatar da wannan sirrin da shi. Yana da kyau sosai. Mujarrabun ne. Ko me mutum ke so, in ma kana so ka yi tafiya ne ko ka je ƙasan waje ko ka samu promotion a wurin aiki, ko me kake so, idan ka aiwatar da wannan sirrin, bi iznillahi ta'ala, Allah zai biya ma dukkanin buƙatunka. Mujarrabun ne sosai kuma yana da ƙarfin gaske. A wannan daidai lokacin shine za mu kawo maku ƙarshen wannan sirrin. Idan wannan ne farkon shigowanka ko farkon shigowanki wannan gida na Al-Labib 08 TV, a yi mana liking, a yi mana subscribe domin shirye-shiryenmu ya dinga gabato maku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.